alhaji ballamijin dije ka kace ko wata azaura ka san halinta to ha maza ma bada zaura dan Allah ku kakkata kunnan ku dan alhaji nan wa aziza e kai ma malam kana gidanka ka sauraran na fara dan ka gani ko wata azaura na san halinta kani dan banda wadan sumu gani e in ka san shi zaura mai daddaga kafa kai shakkanta in kana hirarta kuna zance daddaga kafa ta ka kamawa to ta tona maka rami ina ta baka akwai wata zaura fadda kuna zance yan duhatsu dai ta ka tarawa gabanta ita wannan tai maka furi ina ta baka akwai wata zaura fadda kuna zance ramanan bango ta ka iba in kun zauna akwai wata zaura fadda kuna zance ita ko lalle ta kadibi in ta daura akwai wata zaura fadda kuna zance akai wa dai ta ka iba in kun zauna akwai wata zaura fadda kuna zance tayan hannu ta ka budewa ta mi ta manunun harcanta kana murza shi kuna zance maganan nan ta ta ka murji e ma nan ta ka akwai wata zaura fadda kuna zance fan kira ita ko gwiwa ta ka jawowa ta kawo habatta ta danne ta kuna zancen ku tana umdai kai umdai ta ka kamawa bata kama maka dadi ba bata kara maka tadi ba ta kirage maka tadin ka magana banza ta ka dauka komi kace akwai wata zaura fadda kuna zance ita ko zane ta ka kamawa dan kuwa akwai wata zaura fadda kuna zance ma ba yan kara ta ka kallewa ta jira akwai wata zaura fadda kuna zance bai bai taki ta kadidi in kun zauna a sauya zani balle mijin dije da binta alhaji an gwan matuna ba ya bada zaura fan kira akwai wata zaura fadda kuna zance ita ko dan ballo tana re gongar kafu akwai wata zaura fadda kuna zance fan kira ita ko tsaki ta ka kamawa ko yaushe zaura mai ta kan maka takalmi duk zaura mai ta kan maka takalmi to ko taran tsakana san ka karya ta akwai kura mai kwanta cikin kada cikin su wa kura mai kwanta cikin kada zaura mai hira da karuwai ta bata alaka tani banda mi dindije da dinta baka gane ta ho ka ji ci o ba zaurori baka gane ta ho ka ji ci o ba zaurori su dai abba ka gane ba baka gane ta ho ka ji ciyo ba saurara yanzu kana jin ta wajen mu zaura do addade ya boye sannan ga wani yaro ta jawo shi ita ta ne ka ce makwaron gwamnati wannan dun mai budatta baya da hutawa ya hada makwaron gwamnati ya shiga kwamiti da kwaron gwamnati ya ifka da masa da diya kwance ka ko san baya ita wannan mulkin zan sani ballamijin dije da binta haba sani in kwana garin leshi dan manu mani na leshi garin rake ya bi alhaji dan ballo kuma dan kindu aminina abdullahi mutum mai dadin aiki ku zaurara ka ji al'amarin zaura dan kuwa alhaji zani na wani tun da aluna tan mijin a isan da hutawa ali mijin jamila fanni da hutawa dogo na rakiya mai ban tsoro mijin na na baya da bashi da na alhaji doro mutum mai dadin aiki ya bi alhaji balla mijin dije da binta a gaishe ta hakimi mai kuɗi komi na babba yayi na yaro o in an zamna abdullahi na alhaji dan ballo malam ma abu sanna da futawa na gode kuma alhaji balle na ma alhafa alhaji alhafa alhaji mamma ya gaishe ka sanni da fama sanni da aiki sarkin hawa kuma ka san bare na makomandan tun gadduci ha mutu alhaji balla muhammad sai wata rana sanni da aiki imani tinke yanzu ka saurara in ba ka batun zaura dan kuwa a san da sanin kowa jiwuyar zaura na fishi sai na koma ga zamna in yi zaman ina dan lawali ka san haji dan ballo baban lawali mazo haji mamman ya gaishe ka wadda kai yi ma alhaji mamman ya gaishe ka ahmadu na gode ma mutunci ne ka riga gawa yan yara ku bari in kara batun zaura yan inna da baba kaɗe mai taurin hanci
dan haka kwace ya ji wuyan zaura na tishi ai haka ji maban da tacce amana don na san su shekaran jiya na ga abin tausayi.